Hausa Smart TV tashar al'umma. San ki sani ba kar ki bar ni, ni ma kaga kai kadai ne gare ni, idan ga ki dole ne magani kasaran ka babu kai ba su kuni, soyayyar mu ai da sauran bayani, na barka o mai sai bani yau ka yana alaka da jini, siladuwar mu ce an ka sani, kuma za a ce ba za sallama ba, ni ma da ya san ka ba ina son kaya ba za ne sanarwa, ki ba hannuwan ki da mata ba, zama son ka ita ka banna kurba, ki na waziri a su kar masa ba, ko da mun faɗa ba za ne fishi ba, su dalili ne kadar kusa ka goya ni. Ya farin ciki na kullum na ganki shi ne riba, karbi kauna banci ka bani ko asiba, halanki ne ai kyautar agun gware kin saba, gabas da yamma ai ba kamar ka duk na duba, kina da kara mai natsuwa da kyawun haiba, da kaga zara yaya wuce ba zai ballo ba, sirrin ki buɗe in saka hajiya ga kuba, to ka sanya ba za na ce da kai komai ba. Hausa Smart TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan waƙoƙi.